mutum da matarsa kuma a ce zina ya aikata. Jama'a, ta yaya mutum da matarsa kuma a ce zina ya aikata tsakani da Allah? Da Allah jama'a, zan da yake kun san shi ilimi kogi ne, kuma duk wanda yake da masaniya da Allah mu haɗu a comment section sai ku bani amsa. Wani bawan Allah ne matashi ya samu aiki a Algeria, can kasar Larabawa. Ya je na aiki, to yaron kafin ma ya tafi dama yana bin umarnin iyayensa sosai. So ya je na aiki sai suka yi makota. Da suka yi makota, ashe wannan makotan akwai wata budurwa 'yar gidan. Yarinyar iyayen shi sai suka amince da tarbiyyanta. Sai suka kira shi a waya. Suka ce, "Wane, ya kake lafiya kalau, yaushe zaka dawo Najeriya?" Yace gaskiya da saura har yanzu. Sai suka ce, "To, mun yi makota, kuma wannan makotan da muka yi akwai yarinya a wannan gidan, yarinyar nan mun amince da tarbiyyanta. So sakamakon mun amince da tarbiyyar yarinyar nan, muna so ka auri yarinyar nan." Sai buɗan bakinsa ya ce, "To, amma kun san dawowa ta fa babu rana." Sai ya ce, sai suka ce, kawai dai za a iya ɗaurawa ko da baka nan ma." To, yayi niyya, da a tunaninsa yayi niyya ya ce a turo mar hoton yarinyar ya gani. Sai yayi tunanin idan ya faɗi haka, ba mamaki za su ga kaman ya musu rashin kunya, saboda yaro ne mai tarbiya. Sai ce to ba damuwa, ya turo musu komai da sadaki da duk wani abu da ake bukata na aure. Kawai in fact aka zo aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure, an ɗaura aure, kun san mutum idan ya zama ango yana ta marari, yana Allah ya dawo Najeriya ya ga matarsa. An yi aure, an ɗaura aure baya nan da sati ɗaya sai ya shigo Najeriya. Da ya shigo Najeriya sai ya tsaya ta Kano, ya sauka ta Kano. Da ya sauka a Kano, ya ɗan je Kwari, ya yi siyayya, ya yi shopping da atamfofinsa da duk wani abu da zai saya, ya saya a Kwari. To, hotel ya kama a Kano, tunda dama shi ba ɗan Kano ba ne. So ya hau Napep daga Kwari zai je Tarauni. A cikin Napep ɗin sai ya ci karo da wata yarinya, ita kuma tana waya. Da ya ji yanayin wayarta sai ga alamun 'yar Maiduguri ce ita ba. Sannan kuma yarinyar baƙuwa ce, dan kamar tambaya take yi. Bayan ta gama waya sai ce mata, "Ke ma baƙuwa ce?" Sai ta ce, "Wallahi baƙuwa ce ni." Sai ce, "To ni ma baƙo ne gaskiya." So a takaice suka zo suka saba, sai ya ga alamun kamar ma ita ba mata da masauki. In fact sai suka tafi masaukin shi inda suke hotel din da ya kama. Suka je akan ya ce mata, "Mu je idan kika kwana, dan ni ma washe gari zan wuce gari na, ni ma ba dan gari bane, washe gari zan tafi." Suka je hotel din suka kwana tare, duk wani abu dai da zai faru dai kawai ya faru. So bayan abubuwan da zai faru ya faru, sun faru, sai kowa washe gari sai kowa ya kama gabansa. So ya dawo Maiduguri, ana ta hayya ango ya shigo. Da ya shiga ganin amarya, yana shiga sai ya ga wannan yarinyar da suka haɗu a Kano a hotel ɗin nan, da wannan abubuwan da ya faru tsakaninsu ɗin, ashe ita ce, ashe matarsa ce. To shin dan Allah, tsakani da Allah jama'a, kun ga dai already an ɗaura auren nan, matarsa ce, sannan kuma ga abin da ya shiga tsakaninsu. To shin zina ne wannan? Yanzu abin da suka yi zina ce ko kuma a'a ba zina ba ce? Sannan kuma a tambaya ta biyu shine, idan zina ce, idan kai ne ko kuma idan ke ce, za ku ci gaba da zaman aure ko kuma za ku rabu? Wannan ita ce tambaya ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka, muna godiya da ziyartar tashar Nigeria Desan Benset. Kar a manta da liking da subscribe domin samun sababbin bidiyonmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da wannan.